Ya Zara'u Fatima ga bawanki, ya Zara'u Fatima ga mai sanki, ya Zara'u Fatima ga mai ƙaunarki, ya Zara'u Fatima ga mai mararinki, ya Zara'u Fatima ga mai nemanki, ya Zara'u Fatima ga mai son kallonki, ya Zara'u Fatima ga ɗan maulanki, ya Zara'u Fatima ga mai son ƴaƴanki, ya Zara'u Fatima bar na ƙaunarki, ya Zara'u Fatima raina fansarki, ya Zara'u Fatima ga mai son ziyararki, ya Zara'u Fatima ga mai banki, ya Zara'u Fatima ga mawaƙinki, ya Zara'u Fatima ga hadiminki, ya Zara'u Fatima a fadar ma'aiki naki, ya Zara'u Fatima a fadar ma'aiki naki. Ya Zara'u Fatima ga bawanki, ya Zara'u Fatima ga bawanki. Na san dai ban saka ka ba sarki rabba, sarkin nan da yoni yayi uwa kuma yayi baba, har tsayan ban dama in waƙe yar shugaba, Batula Zara'u mai cikakken sarki. Salati ka ƙarai ya sarkin kowa, a gurin annabinmu wanda ya zarcewa, a sa'ali da sabbai wanda suka yi fafatawa, a wajen kare Allah da annabi ba ruwansu da gari bare tsaki, da waliyai da shehunai wanda suka yi wa ma'aiki, kamar Tijjani Jilani Rufara sarki. Ilahi ka ƙara kare mana mai mana ɗauki, jinin annabinmu ɗan Batula Tau sarki, mai zambulo nake nufi jinin ɗa Rasulu, da shirafa usannin ka masoyin Jamilu, sanadin ka muka gane Zara'u Batulu, roƙo na Rabbi shige mana gaba don mai shabbaki, Maulana Rabbi ya haɗa ka da ma'aiki roƙo nake yi, sanadin ka a yau gashi bege nake yi, Maulana fadar bege ban san me zan yi in biya gaba masoyin sarki, wallahi sabai ƙaunar ku alƙibla na ne, Imam Abakar sannin ka masoyin manzo ne, Sayyidi Umar aban sirrin nan burina ne, Sayyidi Usman birnin ka yarje mun in je shabbaki, Imamu Aliyu ina ji da kai wallahi, mijin faɗi masanka ne ya cika mini ruhi, ɗan manzan Allah ina ƙaunar ka billahi, ina son mai san ka ina ƙin mai ƙin ka don kai ne sarki. Salamun alaika ɗan Aliyu bawan Aliyu, alhajin Allah da ƙwaron ƙudura hayyu, da kai nake da kama jinin ɗa Aliyu, da kai na dogara na san zaka kai ni shabbaki. Ayiriri imamu ga mai da ni ango, dan gidan sai ya da Fatima ya ba mun bargo, ranar aure na da sidiya mutanen ka sango, Imama san na sani kwarai za ka yi mini ɗauki, Imamu sai ni labbaika labbaika, dan gidan annabi ni ne nake gaishe ka, ina daɗa roƙon ka ƙaran maitar ƙaunar ka, Zainaba Musun Umar Kulsum jinin mulki, ya Zara'u Fatima ga bawanki. Gaisuwa ɗaya a nan tunda ba ke na zoyi ba, zan tafi kai tsaye in ta yaban ta'iba, girman Fatima sai mun furta ko kanku ba zai ɗauka ba, yau ma dai sabon da kuka ce muna yi shi zan yi ba sirki. Batula salamun alaiki matar oga, yadda nake son ki Fatima ya fi gaban kirga, ke na fi so ke na fi ƙauna babu batun hanga, salamun alaiki Fatima ga bawanki, salamun alaiki ya da gaban da babu gabanki, salamun alaiki ya abar ƙauna labbaiki, ni ba ni da lokaci bayan yin soyayyarki, da an ganni ina azumi to na yi domin ki, kai duk yadda kuke tunani
na wuce nan, ina samun gu in yi sallah har tasbihin nan, in yi azumi in girmama iyayen nan, duk domin ta malam miko mun asuwaki, in goge duk dattin zuciya. Wallahi ina kaunar ki Fatima babu ya, ban taba motsin da babu ke baya sidiya. Ba na fargabar duniya bale ta lahira dan ina da kaunar ki. Ya Zahra Fatima gabawanki, ita ce wadda Rabbana ya zaɓe ta, ya bibita ta sama da duk wata halitta, sauka tsatsan jikin annabinta. Ga ta ya ga ta uwa suturar duk mutanen kirki, wace aka ɗauke wa yunwa ko kishi. Bayan Zahra'u malam faɗkar ka yo kyashi, ita ce wadda nake so nake kishi, wadda akan ta ban tsoron zagi bale tsaki. Malam duk yadda kake tunaninta, ta wuce nan tunda Allahu ya kira ta. Idan ma aiki ya ɓaci Allahu yana son ya faranta masa, sai ya kira masa sunan ta gaban mulki, ya ce kai na baiwa Fatima yar kirki, ya lallashe shi da sunan Fatima mai mulki, domin kiran sunan Fatima yana sa mishi shauki. Allah da ma'aikinsa da an kira ta sai su sulukance. Ya Zahra'u Fatima gabawanki, tunda na ji da sunanta a cikin bauta sai na ɗimauce, a cikin kalmar shiga musulunci da ita aka yi zance, ta sai na ji da Allah da abbanta ba wani bambance, saboda isa sai da ta ce fadar Allahu sarki. Annabawa sun so su je amma ba su samu ba, Musa ma a al'ummar ta so ya zo bai samu ba, annabtaka fa gare shi amma ya so ya aje dan ya bi ta'iba, domin al'ummar ta ya ba za mu fanta ma ba mu yo mulki. Salamun alaiki Fatima ga ni gabanki, ina miki baituka ina gaishe ki, sannan ina matukar maitar ƙaunarki, ba ni da burin da ya wuce in je ziyararki, in zo can rauda har can shabbaki, in ce salamun alaiki ya ɗan gidan ma'aiki, in ƙara cewa ba ni da burin da ya wuce in ganni ina bautarki. Bara da yi in fitar da mutane a fice, tun kafin in rufe waka na in wuce, kar ku ji na ce ya Zahra'u Fatima gabawanki kuce, na ce mata Allah ba haka nake nufi ba da kiki. Ya Zahra'u Fatima gabawanki, dan na ce ni bawon Fatima ne ban ce mata Allah ba, dan na ce ba ni da lokaci sai na yin bautar ta ba wai sallah ba. Ni wallahi bawa ne a gurin ki, komai kika ce in yi ba zan tanka ba, in kika ce in zama mai gadin sharar ki ba zan kasa ba. Sai ya da Amina ina wuni ga bawan jikarki, Abdullahin Allah ɗanka ne ya buɗe mini baki, sai da Khadija kar a gaji da yi mana ɗauki. Abu Ɗalib abun da ka yi mana mun gani ba ma rufe baki, Batula baba na ki masa ɗauki, sosai don annabi ki ƙara yi masa raƙi, duk wasu harkokin saki shige masa gaba don mai shabbaki. Kuma wallahi sannadinsa ne a yau nake wakenki, ga mama na duk wani haƙƙin da aka ɗora mata ta sauke shi, ta shayar da ni ta tufatar da ni ba kyashi, ta nuna mana Allah ta nuna mana annabi kuma na bi shi. Fatima a daɗa mata sutura wannan na roƙe ki, mu kuma 'yan da'irar shabbabu ahlul baiti, a ƙara yi mana taraki mai ta zubo baiti, suna na fadar ma'aiki na Fatima mai yin baiti, a gurin annabi da ahali ba sirki, ko kuma gace yaron nan banke manya a cikin ƙaunarta, wanda ya fi kowa maitar ƙaunarta, wanda yake son ko mutuwa zai yi ya mutu
muna kiran sunanta. Zarafin Fatima kullum shine aiki, zarafin Fatima kullum shine aiki. Masu ƙaryata girman Fatima yanzu muka fara rigima da su, yanzu muka fara rigima da su. Shegu tsinannu.